majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a kara ba khairul anam jarumin Allahu a gaida kai ya mafi sarki isar isa sannu mai girma sanadin ka komai yayi sauki waye ya kai ka a duk akawanu ina da amsar ga mai sauki da baka hada su a babu kamar sa ba za a kara ba daban kai daban Mahmud motsin ka ya fi darajar kowa kai kai jifa ilahu ya ce shi ne ya yo ba musantawa mu baya arnan da sun kai ma Allah ya ce shi suka yi wa a ƙaba ƙausan sanin motsin da ya zarce wani ba makaki ba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace da makarka ba za a kara ba bakar halitta a ranar gobe da kai kadai ne ake kwalli kowa tsirara a danka daban majingina mai gidan ali wanda duka kama idan bashi ba cikin ruwa ka rike kwali da shi kadai za ka je wa ilahu gwanin musannan ya ma duba gaskiya mai dishe ƙarya da kiranka ne a kasan sarki yin fada da fadar Allah a garin ku ne ya aje daki komai na Allah na kabe kai maryayi ma bagin yaki na ci mulhuda shiriyar zababbu kai kadai na fusan duba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace da makarka ba za a kara ba salam mai cikar matsayi da cikar mukami wuce kowa mai sanka ne wanda ya dace magiyin kashi za mu shewawa girma isa don ka aka yi wa masu shi kafin nunawa abin ya bar rabbi kairul kalli kai kadai rai yake duba shi dai mutum ba kama da mutum ba mutum ta kaya wuce kowa mun ki zule ibade ina ya kamar ka gwanin gwani na aran tsaiwa kane na Allahu ba ta makarkashin da me zan musaltawa mai ka so ni na samu rabauta abuwan ban yi komai ba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace da makarka ba za a kara ba kaje ga Allah ka gan shi ya gan ka hankali ba ma'auni ba bare ya gane ta ya kan shi a inda ba duniya ne ba a can gurin ba sama'u da ƙasa ta yadda ba za a gano ba ya karɓi sallah ya zo a daren mai hankali bai musanta ba Babu salam sannu mai haƙuri kai ne ka ture shirin karya ka kira ga Allah ka kai ga gaci maƙiyanka su ne su kai baya burinka kullum ganin mun tsira ba ka yi ramuwar gayya ba za mu mance da kai mana ba na ilahu kai ne abin duba majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace da makarka ba za a kara ba waye ya san wa za ya sani motsin ka gatan muku tare sanadin ka ruhi ya samu nutsuwa hankali ko yadda na inkari badan da kai ba imamul kulli rayuwa da ta yi tsauri waye ya kai ka bare ya fi ka abadan ba a sama ba salam sannu mai haƙuri kai ne ka ture shirin ƙarya ka kira ga Allah ka kai ga gaci magiyanka su ne
ne suka yi baya, burinka kullum ganin mun tsira baka yin ramuwar gayya. Ba za mu mance da kai mana ba na ilahu kai kai hanin zamba. Majinginar kauni zababbe kowa ya same ka ya dace tamkar ka ba za a